Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'ummar Nijar a duk inda kuka wannan bidiyon da Allah ku yada shi saboda al'ummar Nijar su san irin aikin da shugaban kasa Abdurrahman Chani yake yi ma kasar mu. Gwamnati Abdurrahman Chani sun zo ne saboda kasa sannan kuma sun zo ne saboda al'umma. Su idan suna yi ne a zahiri kuma ana ɗauka hotuna ana ɗauka bidiyo ana tura a ko ina doron duniya. Saboda al'umma su gani irin aikin da ake ba kamar 'yan siyasa ba da za su ce za a yi kaza a ƙarshe kuma kawai ba za a ga komai ba a ƙasa. Su ga suna a zo a auna a mimta a ɗauko mutane a fara aiki haka ake so. Wannan colonel major ne Salisu Muhammad ministry de l'equipement shine ya je ya duba irin aikin da ake a jiya yau muna 21 jiya ne ya je yayi wannan visit din. Ya je duk inda wani sance yake yana visit yana ga kamar ya ne ake tafiya da al'amarin aiki. Haka ake son gwamnati ba sai mutum ya zo ya zauna cikin biro kawai ya kira ya ake yi yan siyasa haka ne fa haka suke sadama duk barayi ne. Ku duba yanzu misali Cote d'Ivoire duk da cewa 'yan siyasa ne suke mulkin ta kowa san barayi ne amma ku duba irin gyaran da suka yi ma kasar Cote d'Ivoire. Yau Cote d'Ivoire zaka ce turanci kai da baka taba zuwa Cote d'Ivoire in ka je Cote d'Ivoire ba a gaya maka cewa Cote d'Ivoire ka zo zaka ce turanci ka zo. Me yasa? Saboda 'yan siyasa duk da cewa suna sata amma sun gyara kasa. Yau na rantsa Allah ko wadansu kauyuka Cote d'Ivoire wallahi ba za ka kara su da capital din Munyame ba, na rantsa da Allah nake gaya muku kauye amma 'yan siyasa ne ke mulki can. Me yasa suka fi 'yan siyasa mu na Niger son kasa ne? Mu 'yan siyasa mu na Niger sai su ɗauki kuɗi zaka ga ɗan siyasa ko yana da kusan miliyar nawa. Miliyar fa. Kun san nawa ne miliyar? Yanzu misali ne zan baka kai da kake kallo na. A ce a baka miliyar ɗaya ka ci shi. To cikin wannan miliyar ɗin a ce wata ɗaya duk sai ka ci miliyon ɗaya. Wata ɗaya duk sai ka ci miliyan ɗaya. Sai ka yi shekara 84 da waɗansu 'yan watanni kana cin waɗannan kuɗaɗen. Da ni da kai da ke kallo na cikin mu waye ke tsammanin cewa zai iya kai shekara 84 a nan zuwa gaba. To akwai su sanan da yawa 'yan siyasa waɗanda suke da miliyar ka wani miliyar 100 wani miliyar 200. Tsakaninka da Allah wannan za a ce kana yana da imani? Za a ce wannan yana da imani? Akwai mutanen da suna nan ko wurin kwana ba su da wani abincin da zai ci, wani matan shi ma ya sake su saboda talauci. Kai kana nan da kuɗi ka aje su in ba a yi anya Fir'auna ma sai ya taso ya iske waɗannan kuɗaɗe, Mahadi ma sai ya zo ya iske waɗannan kuɗaɗe suna aje. Ba su da tausayi 'yan siyasa, zuciyoyin gana su babu tausayin talaka ko kaɗan a cikin. Saboda haka wallahi ɗan Nijar ku kare yadda da 'yan siyasa ba su da imani waɗannan mutane ba su da imani. Idan muna samu ne kawai a ɗaura muna dictature na sojawa kawai a cikin ƙasar mu ta Nijar kawai shine fakata muke so. Haka muke so mu ga aiki. Ku ga mun rayuwa kuma section Allah